Labari mai dadi. Niger ta ɗauki hanyar samun ‘yancin wutar lantarki da kanta. Salamu alaikum uwa ‘yan Niger. Yau muna ɗauki da wani babban labari na ci gaba da zai canza fuskar tattalin arzikin ƙasarmu. Gwamnatin ƙasarmu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahmanu Tiyani ta amince da ba da lasisin hakar gawayi Samun a yankin Salkadamna da ke jihar Tahuwa ga kamfanin Wanda Group SA. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, domin an kiyasta zuba jari har dalar Amurka biliyan 175 a wannan shiri. Menene muhimmancin wannan aikin ga talakan Nijar? Yancin wutar lantarki. Manufar wannan aiki ita ce gina babbar tashar samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da coal. Wannan zai sa mu daina dogaro da wutar da muke sayowa daga ƙasashen waje. Nijar za ta iya samar da wutar kanta har ma ta sayarwa wasu. Rage tsadar rayuwa. Idan wutar lantarki ta wadata kuma farashin ta ya ragu, masana'antu za su kafu, kuma farashin kaya a kasuwa zai ragu. Samun aikin yi. Wannan aikin zai samar da ayyukan yi fiye da 3,000 ga matasanmu, tun daga hakar ma'adinan har zuwa sarrafa su. Kiyaye muhalli. Za a samar da wasu nau'ikan makamashi, briquettes, da za su maye gurbin amfani da itace don girki. Wannan zai rage sare itatuwa da kwararar hamada a ƙasarmu. Me yasa wannan tasirin yake da ƙarfi yanzu? A ƙarƙashin kawancin ƙasashen Sahel, AES, Niger tana ƙoƙarin zama matattarar makamashi. Wannan aikin na Salkadamna zai zama ginshiƙi ga tsaro da bunƙasar tattalin arzikinmu. Lokaci yayi da za mu amfana da arzikin ƙasar da Allah ya hore mana don amfanin kanmu. Muna kira ga daukacin 'yan Nijar mu marawa waɗannan ayyuka baya da addu'a da goyon baya domin gina sabuwar Nijar mai cin gashin kanta. Allah ya taimaki Nijar. Allah ya ba mu iko da arzikinmu.